ya batun wasan nan da ake. Ai wasan nan yayi zafi. Ani je na ji hawancin nan da aka buga. Ban ji daɗi wallahi. Ya za a yi? Sun fara mutuwa ne. Ai wasan nan dole ne ba. Ai mun yi bacci. Taki wallahi. Wallahi taki. Billahi laji ka ganta nan. Wallahi ka ganta nan abu da kike nake ta ga muku wallahi ka ganta na rage Allah. No. Ku yi subscribe Umar Madugu TV, ku yi liking, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.